Gwamnatin Jihar Kano ta gurfanar da tsohon gwamnan Jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma matarsa Hafsat Umar Ganduje da ƙarin wasu mutane 5 a gaban kotu. Ku biyo mu domin jin cikakken shirin a Sanka Hausa TV. Gwamnatin ta gurfanar da su ne bisa zarge-zarge 8 da suka haɗa da cin hanci da rashawa da karkatar da wasu kuɗaɗe da suka shafi biliyoyin nerori. Wannan ƙunshe cikin wata takardar tuhuma mai kwanan wata 3 ga watan Afrilu, shekara ta 2024, tare da jerin shaidu 15 da aka sa sunayensu a jikin takardar. Takardar na ɗauke da sauran mutanen da ake ƙarar da suka haɗa da Abdullahi Umar Ganduje, Hafsat Umar, Abubakar Bawuro, Umar Abdullahi Umar wato ɗan gidan tsohon gwamnan Jihar Kano, Jibrila Muhammad, Lamash Properties Limited, Safari Textile Limited da dai sauransu. Ku biyo mu domin kasancewa a cikin sababbin shirye-shiryenmu. Za mu ci gaba da kawo muku wannan shari'a yadda za ta kasance. Kada ku manta kuna sauraron wannan labarai daga Sanka Hausa TV.